Mai damarar mayakan duniya. Nasir daga. Za a kwanan nan da Allah a dai samu da wannan kada ko ba kai mijin ka sai an yi bidiyo babo li dan shigo ni na a za kana na shi kirikiri ma kuwa sarkin bici mai damarar mayakan duniya. Nasir daga bayar wanda ake kira bamban su da mai magana da kyakkyawan nufi. Kyakkyawan nufi. Kyakkyawan nufi Allah ya jari ransa. Baba fa, shi ba sai magana ba cikin ba. Manyan da ka so da daren nan mutane su kowa yana ganura yan biwa ganura. Me kake tunani? Amma kana tunani kamar yau ne Maryam Abacha American University of Niger za ta fara yaya ɗalibansa, me kake tunani a game da haka? Kuma kamar yadda ka ga wajen, ya kake tunanin event ɗin zai kasance? Kada ku manta, ku daure ku danna mana subscribe domin samun shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode.